Aminci ya tabbata gare ku masu kallon MI3 TV. Kamar yadda muka saba kawo muku labarai akan fitattu, musamman jaruman Kannywood. Yau za mu kawo muku jarumai guda 5 wadda suka fi basira a masana'antar Kannywood. Na 5 ita ce fitaccen jaruman nan, mashirin fina-finai, shugaban kamfanin shirya fina-finai na Sadau Pictures, wanda aka yi mata lakabi da Queen of Kannywood. Rahama Sadau ficecciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma tana shirya fina-finai. Ta fi kowane jarumi a masana'antar Kannywood yawan followers a Instagram. Tana jin Indiyanci, Hausa da Turanci, kuma shugaban kamfanin shirya fina-finai na Sadau Pictures. Rahama Sadau jaruma ce da tana fitowa a fim da kuma wakoki. Tana yin kwalliya wato makeup artist, jaruman da ta zama ficecce cikin karamin lokaci, inda tana fitowa a fina-finan kasashe daban-daban. An haife ta a jihar Kaduna, ta girma a Kaduna. Ta samu suna Priyanka domin ta iya rawa. Na 4 shine ficeccen jarumin nan, jarumin fim ɗin Turanci da na Hausa, mai bada umarni, mashirin fina-finai, kuma mawakin Turanci da na Hausa. Sani Musa Abdullahi ficecce ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Sani Danja, mazaunin Abuja. Sani Danja jarumi ne mai shirya fina-finai, mai bada umarni, mawakin Turanci da na Hausa. Yana jin Turanci da Hausa kuma yana koyon harshen Larabci. Sani Danja ɗan kasuwa ne tare da abokinsa Yakub Muhammad, kuma shugabannin kamfanin shirya fina-finai na 2 Effect Empires. Bayan haka, Sani Danja ya yi aiki da Board of National Film Institute a Abuja. Sani Danja zakin Arewa, an naɗa shi ne a fadar Sarkin Nufawa na Niger State. An haife shi a Kano, ya girma a Kano. Ya samu suna Danja tun yana makaranta domin ya kasance yaro mara ji. Na 3 shine ficeccen jarumin nan, mawaki, mai shirya fina-finai, mai bada umarni, wanda aka fi sani da Prince Zango. Adam A. Zango ficecce ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da Prince Zango ko kuma Goska ko Usha, mazaunin jihar Kaduna.
Zango fitaccen jarumi ne, mawaki, mai shirya fina-finai, mai ba da umarni, yana jin Hausa da Turanci, sannan yana koyon harshen Faransanci da kuma Arabic. Shugaban kamfanin shirya fina-finai na Prezango Production. Adam A. Zango ya kafa tarihi a masana'antar Kannywood, inda yake shirya fina-finan da ba a taɓa yin su ba, irin su Goska, Nas, Basaja da sauransu. Wanda ya kai shi masoya arewacin Najeriya, inda yake sayar da fina-finansa da dama da kuma waƙoƙinsa. An haife shi a Kaduna, ya girma a Jos, ya samu suna Usha domin ya iya rawa. Na biyu shine fitaccen jarumin nan mai ba da umarni, marubuci, mai shirya fina-finai, wanda aka fi sani da King of Kannywood. Ali Nuhu fitacce ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da King of Kannywood, mazaunin jihar Kano. Ali Nuhu fitaccen jarumi, mai ba da umarni, marubuci, mai shirya fina-finai, kuma shugaban kamfanin shirya fina-finai na FKD. Yana jin yaren Hausa, Indiya, Arabic da kuma Turanci, inda ya samu kyautar lambar yabo da dama. Ya fi kowane jarumin samun kyautar lambar yabo a masana'antar Kannywood. Hakanan ma ya fi kowane jarumi yawan fitowa a fim a Najeriya. An haife shi a jihar Borno, ya girma ne a Kano da kuma Jos. Ya samu wannan suna King of Kannywood domin kafa tarihin da yake yi da kuma jajircewansa a masana'antar Kannywood. Na ɗaya kuma na farko shine fitaccen jarumin nan, fitaccen mai ba da umarni, mawaki, mai shirya fina-finai, wanda aka fi sani da General BNB. Bello Muhammad Bello fitacce ne a masana'antar Kannywood, wanda aka fi sani da General BNB, mazaunin Jos, jihar Plateau. Bello Muhammad Bello fitaccen jarumi ne, mai ba da umarni, mai shirya fina-finai, mai ɗauka hoto, mai ɗauka sauti, makiɗi, mawaki da sauransu. Yana jin yaruka da dama, yaren Spaniya, French, Arabic, Jamaica, Hindu, Telugu, Urdu da Kannada. Bello Muhammad Bello mai fasaran yaruka ne da dama, inda ya samu lambar yabo da dama. Yana da basira kwarai da gaske. An haife shi a jihar Plateau, ya girma ne a Jos. Ya samu wannan suna Janar BNB daga wurin abokansa a makaranta domin yana da basira kwarai da gaske.